Ina son Haidar. Ban san da wata kalma zan iya kwatanta miki irin son da muke mai. Dakata, ni ba wurin ki na zo ba. Wurin Haidar na zo. Ni kake ciwo alwashi, haddacin alwashi. Wai kamar na ta ina garin nan? A taɓa maka ina garin nan? Ka shedi na zo na miki. Ki rabu da Haidar, ki fita harkarsa, babu shi babu ki. Haidar maraya ne. Ya taso ne cikin maraici da kuncin rayuwa. Haidar ya kai kasan Haidar. Angon ruhi. Haidar, ina tare da kai dole in faɗa ma gaskiya. Ka cire wannan yarinyar a rayuwarka. Narjis ce kaɗai mai warkar da zuciyata a halin da nake ciki yanzu. Abbi ne za su fara idan na rasa su. Ko dai in mutu ko in haukace. Ka shedi na zo na yi maka akan ta ka rabu da Lardis. Matukar kana son rayuwarka ta jure. Amma babu wanda ya isa ya shiga tsakaninki da shi. Da aka yi mai gida ka bari karamin yaro wanda bai wuce zuwa ɗaya ba a cinye shi ka gyale shi addu'a yau. Angon ruhi. Kamar yadda kuka sani, an kira ku daga sama cewa za mu yi aiki akan wani ɗan ta'adda mai suna virus. Sa yanzu shi wannan virus ɗin ta za mu iya gane shi. Ba abin da zan iya ce maka, amma shawara ta kawai ka rabu da Narji. Wani virus? Har yana magana yana magana. Su waye wa'innan? Yanzu za mu kwana a ƙauyen nan ne ko za mu koma. Wannan shiri mai suna Angon Ruhi zai zo muku a duk ranar Asabar da karfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Fazra TV.